da faila ku kuka kawo ayyukan dariƙa don ku ne na gaban barahama farko. Shehu Adamu Gulma ku kuke da faila ku kuka kawo ayyukan dariƙa Shehu Adamu Gulma ku kuke da faila ku kuka kawo ayyukan dariƙa don ku ne na gaban barahama farko. To da sunan Allah da ya raya kansa da kansa buwayi ba wanda ya yi shi ya kaji kansa da kansa hakan yayi. Wai yaushe ya fara yaushe zai gama shi baya da yayi, ko yaushe yana nan da ka kira shi zai zo in baka san ba. Shehu Adamu Gulma ku kuke da faila ku kuka kawo ayyukan dariƙa don ku ne na gaban barahama farko. Karan salati ga wanda kai ba wani ɗata makarshi, ko babu turare shi jikinsa kullum sai ya yi kamshi. Ali da safai ba su yin abin ɓacin rayin shi. Fatima na dawo mata bane ga umma da kusa da kewa. Shehu Adamu Gulma ku kuke da faila ku kuka kawo ayyukan dariƙa don ku ne na gaban barahama farko. Sai ana tijani magaryaci ba zai zo kusa da kai ba. Bai gausul azam duk wanda bai da kai to bai zamta ba. Gibri ma magauta